alaikum. Allah gafarta mala. Alaikum salam. Lafiya. Lafiya kalau. Alhamdulillah. Masha Allah. Malam, dama wata tambaya ce da ni malam Adam ma. To. Wani abu ne shige mun cikin duhu na rasa yace zan yi nace to ai malam Zakari yana da asa tambaya ta. Ai ba laifi inda ka zo ma gurin malam Zakari ai an gama. Masha Allah. To. Ina jin ka. Yawwa malam Zakari tambaya ta anan shine wai shin mutum zai iya auren uwarsa? Gara maka lawu ita wannan auren uwa ai ba laifi bane in ka riga ta zuwa duniya. Haka ne dama malam? A kwarai kuwa. To shikenan aran ma ni ba ma wannan ce ta kawo ni ba. Yanzu dai aka rama kalla wai shin zan iya aure ba ko sisi? Dan samari magana aure ba ko sisi kuma wannan ai ina ganin in ka je hisba ai zaka samu. Ga su nan an jera su ba a da sau sai wacce ka zaɓa ne.